Masu sauraro barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, inda muke kawo muku labarai da ɗumi-ɗumi a kowane sassa na duniya. Inda a yau ɗin jirginmu zai shallaka ne can ƙasar Saudi Arabia, ta yadda za ku ji cewa Saudiyya za ta shirya taron taimakawa mutanen Najeriya da ƙasashen Sahel. Amma kafin mu ci gaba, muna roƙonka idan yanzu ka fara ziyartar wannan tasha da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun labaranmu da ɗumi-ɗumi da zarar mun ɗora. Mun gode. Ƙasar Saudiyya ta ce za ta jagoranci shirya wani taro da nufin tara kuɗi don tallafawa al'ummomin ƙasashen Najeriya da Nijar da Chadi da Kamaru da Burkina Faso da Mali da ke buƙatar tallafin jin ƙai. Cikin wata sanarwa da cibiyar bayar da tallafi ta Sarki Salman ta fitar, ta ce za a gudanar da taron ne cikin watan Oktoba da ke tafe. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙiyasin cewa kusan mutum miliyan 33 ne ke buƙatar tallafi a yankin, ciki har da mutum miliyan 11 da aka raba da muhallinsu a yankunan Sahel da tafkin Chadi. Taron, wanda cibiyar bayar da agaji ta Sarki Salman da ƙungiyoyin ƙasashen musulmai ta duniya OIC da ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da 'yan gudun hijira, za a shirya shi ne da nufin tara kuɗi da kayan agaji don magance matsalar jin ƙai da ake fuskanta tare da kare fararen hula a ƙasashen. Ƙasashen yankin Sahel da na tafkin Chadi sun shafe fiye da shekara 10 suna fama da rikice-rikice, lamarin da ya haifar da matsalolin zamantakewa da na tattalin arziki da asarar rayuka. Sanarwar ta ce 'yan gudun hijira da mutane da suka rasa muhallinsu ne kan gaba cikin waɗanda za su amfana da tallafin. Ƙarshen labaran kenan. Mun gode.